Wallahi manzo na ya wuce sanin duk masana. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. Nana Amina ta dau cikin mafi darajar nan, a wata na daya annabin mu Adam kenan. Sai ya zo mata yayi marhabin da ɗaye sannan ya mata bishara ta dau cikin manzo na. A wata na biyu ta ga annabi Yesu kuma ya mata bishara zuwansa manzon rahama. Assalamu alaika ya rahmar al'umma, ya yi murna da zuwansa annabin abbana. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. Hawwata na guna na taga wani mutum ma, sai ta ce wane ne kai faɗa mini kai ma. Sai ya ce annabi Idris ya ƙara mata ma, kin ɗauki cikin shugaban mugun sarki na. Hawwata na hudu ta ga annabi Nuhu kuma, yayi mata bishara ta ɗauki cikin mai girma, kuma mai nasara shugaba ga duk al'umma. Nana ta sha bishara da haihuwar mandona. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. Hawwata na biyar wani ya iso ga Amina, annabi Hudu ya zo da fara'a ga Amina, ya yi mata bishara sannan ya ce wa Amina ki yi murna da cikin mai ceto annabina. Tafiya ta yi tafiya cikin wata na shidan ma, annabi Ibrahim ya zo da murna shi ma, har ya ce wa Amina ta ɗau cikin mai girma, manzan tsira maɗaukaki annabina. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. To a kwana da shi cikin wata na bakwai ma, annabi Isma'il ya yi bishara shi ma, da cikin mai tsarki shugaban al'umma, har ya ce shi ya fi kowa juriya manzona. A wata na takwas wani ya iso da sallama, annabi Musa ne ya yi bishara shi ma, har ya ce mata shi za a bai wa Ƙur'ani ma, dan tukar rabbul arshi zantuka mai ma'ana. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. A wata na tara al'umma ku sanyo nazari, annabi Isa ne ya zo ya rera kirari, ya yi kwamfam na zuwansa ɗaha nurin nuri, Nasir mai carbi ne da baitukan mandona. Haihuwan manzan tsira ta kusanta hakika, ƙoramar samu da ta kafe da kanta hakika, har wutar farin ta mace zuwan mai makka, winkina sun yi ƙara saboda shi manzona. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. Shi batun manzo na akwai shi tari ba batun gajiyawa cikin fadar albashari. Ku biyo ni mu nausa ciki akwai labari, za na jera darare na haihuwar manzo na. A dare na ɗaya zuciyarta ta yi murna ne, a dare na biyu burukanta ya cika ɗin ne, a dare na uku na ta jiyo murya ne, kin samu cikin mai yabo ga sarkin duka ne. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai ceto na. A dare na hudu na ta jiyo tasbihi ne, mala'iku ne a sama suke ta tasbihin nan. A dare na biyar na a cikin baccinta ne, ta ga annabi Ibrahim ya yi mata bishara.
A dare na shida farin ciki ya lulluɓa nana, a dare na bakwai hasken daraja ya bayyana, a dare na takwas nana ta ji an ce da ita haihuwar hasken haske lallai ta kusanta. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai cetona. A dare na tara arzikinta ne ya bayyana, a daren 10 mala'iku ne ke murna, a daren 11 babu gajiya ga Amina, a daren 12 naƙuda ta riski Amina. Babu kowa a gidanta babu mai taimakonta, sai ta ga tsuntsun ya zo ya gifta, sai ya shafi zuciyarta ta na Amina, ta ji babu larura ba tsoro a gare ta. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai cetona. Sai ga wani abu mai daɗin sha ta misalta, da ta sha ya fi zuma daɗi ku ji dangina. Sai ga wasu mata su 4 dogaye ne, sun zo domin tarar mafita janna. Farko Asiya ce matar Fir'auna, sai Hawwa'u matar Annabi Adam ce, ta ukun Maryama ce ‘yar Imrana, ta hudun Saratu ce duka sun zo murna. Assalamu alaika nabiyyu hasken haske, mun yi murna da zuwan kada mai cetona. Har da hurul aini sun zo tarar manzona, ya shigo duniya ne da sujjada manzona, yana tasbishi da godiya gun Allah, yana tasbishi da godiya gun Allah. Assalatu wassalamu alayka ya Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin mu alfaharin mu, takamar mu muradin ran mu, mai giran mu abin begen mu, garkuwar mu mai ceton mu, malamin mu mai tausan mu, shugaban mu kai ne namu, sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Barka da sauka ya limamin mala'iku, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah, jinjina a gare ka ya tsarkakakken ubangiji, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya rahamar Allah. Barka da sauka ya hijabi mafi girma, jinjina a gare ka ya hasken sammai da kasai. Barka da sauka ya matattarar alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya lantarkin zukata. Barka da sauka ya fiyayyen masu ceto annabi Muhammad sallallahu alaihi Duniya ta haske zuwan ka manzon Allah, mun kina san karye da al'uwa